Kay wala ay sarga no gore yama wag hag na ni hidu atay. Kuning gani amo kan ay net so chi tamba ko de tam hidu. Ay be kan ba ay net in so long ni dera sab aso to be mo ko ni tamba ko hidu. Ngani amo kan ay net so chi tamba ko de tam hidu. Aso may dai ko de so lang ko pa kemen ko ay mo nyo. Mba bo se ge yale don to ni kala salam. Chimin de chimin tamo wala ay so mo hidu de ne ga ba wala. Ay ko de chase. Paina tu ko karese ngi nyara nyaku sene kalam suwe ko kari paina tu ko karese ngi nyara nyaku sene kalam suwe ko kari paina tu ei kondo ga pai ni yo la wore mo be tano ko ni gani amoi paina tu ko ma me mo bara a di ko ate ga dei amai dan tara kaera walai ai mo bude ga misa ai ma paina tu ko te ga tamo walai sin su assalamu alaikum wa alaikum assalam karu boro bab mata ran kan yaran tun ba ni dai mat bora kullu mat goye mata habo o kan wala kai ko cho mi sen mai gun sauni go ma wala mo tele ko mo a ba den ne go ti go che se mo den ke ai dai gun de dino ngel le ba a den ke ne ke da a ke re ma de rein go ya ne be si ni da ku ni ga ma wala da ku ni ku fa ta ngo da ni bi ar mo tu go ma ha ba yo le se million ai bo ni mo kala sala ga mar da mbare ko ni si ha wa ni me ba ba to ni ba ni me million de ro se kwa re ya ha a ma da la ne ne ga ba ai yan mo ne ka ikul kun no fatun ka da yarin ci ne din aha baba so mo ne masani amma dai dukan yin yan gobe talan da amma kan dan da yau barkin gogo da ina yadin yamu yamu a ci ne dai kan yau mu barkin gogo babba yamu yamu da yamu amma ke sai in goyo ma yomi baba ai kan gode nan gomo ta miliyare kai miliyare to kai shi da mai wai network kiza no ai network kiza to kullu miliyan zambar zangon da wai bro ni ne ne mai kan pai ga to ki zambar ko da zango ai don da kai na pai ga to kan shi every hamera in sintin da moto na ko pai da ya ma mai kan di mai bai ai subhanallah usa no fa kan gomo ta ina ko kai ko kai lokjo kulin bana kan sai pai ga to pai ga to kai ma wallahi shi ge ne ai zo no sai pai ga to ko ko bagana ay mbona no tokwa ka den go kripa ya ko mbona ni mbona no tokwa ko lo mo lo do ni ne amma man tin dai zo ha ba da go fiad no ni re ire ta an kan go fiad mo din ma tun fa tay sai window wara kai da go wallahi mai sane han sai man tan mai ko gindam light re sem so begin time ko min dam bore kana pa ina to ko bago re ke ya ran go ma ne me ni ya za ne din light re so ma ame to da go sai dai kin wani non suban amma da fine sai ko bago ai shin kai na yadin gum gum wani ai bakar ne sai ni ko ma ni ga du ni zo albarka ba ka sina ai yin no goi a ni su bai ai han sai da ala dai non wai na ni su bai ga salan ga ni mai shi ni ko ma wani sai wasu ba ri ni do shi ji mo ko ga rai hina su bai mu wa na nem tun ga yi dre ke ta mai lokacin ga mai ni to na am go re lokacin sai ya mi amo kai wallahi ko to wasu ne lamfa inda kai no ko yi kola man gidi ne ya ka gani ne mai go a wai for seconds in the pine network to bi ko mu ko ya ni kai ne to ko kare sai dinya ra na ko sai kala mu to kare pai ne to ko kare sai dinya ra na ko sai kala mu kai ne ka ko ba do gul fa di ko do amai na fa amai no gari ta sar idu har pai ne to ko ga bagu wadin barande mu koi kan kuli kuli koi danga mai no kuli kuli zango idu ga mo hal pai network ko mo bagu inga mu koi ala tu mai do ai muti sem samisi ala kawali million zango anga mo hal pai network ko mo bagu kai mala gol wai mar januari ga ha fa do wora a garo kige ai mu ka number wai ta kin din da mar jima jima hai zai kai na noro karan wai gana zambar waran zano go ga ma a ta ma mai da fulan nan zambar waran zare sara to zango din won man tuno runo ta a no runo wallahi zan din no tarkai ko ne ni san gine san ko nan sai nan ko kan gaba ka yi ko sai mun tuno din no kan da yi ai kan don mun mai no sin kan fata sa fo ala ta ni an ko ko din ga mo izihin ka
haba jato airo man fonna ko men no kari ajin no jinay fon go ne kam man tindan ma fayin bana kan yi kon sai ga no den fonna ko ya mo mo ma mai la fa wai sai ai sifata fa no ra kai dai dai ni bana okay to no rod ma mai ko gete zambar zangunda wai ta ci cin dugu ne bakir siga no ru kwara ta karin karin credit card wai ma ka kai ko sai koi ganno din kauye to sai sun wai sai salan banki bom bangai network money go sana yo pai network ne gin bananda kutume le pai ne to koi ne ai wadi ki wana baga bago wala jeme kware ai aman bago yan okay to ni faham min faida halan bago jina da bago da ma bar mai kan nan yara da mun kaga bana da mun tiya dimo wallahi ko ti dinga nin ka kyar gani go gama kai subhanallah wallahi irsan no sara fine net mai abu sinango tore madan madale sabu gune kar kai san su din yaro kai sabu ne armzi da har sun wannan ga dinin gure sai dai ito bare mu kana sai sabu bye.